Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta musanta ikirarin cewa ta janye daga zanga-zangar ƙasa da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta, inda ta bayyana rahoton a matsayin ƙarya. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumunta na X, NLC ta fayyace cewa ba za ta iya janyewa daga zanga-zangar da ba ta shirya ba. Masu shirya zanga-zangar ta ƙasa ce kawai za su iya yanke shawarar janyewa ko ci gaba da zanga-zangar. Comrade Kabiru Inuwa shine shugaban kungiyar kwadagon a nan jihar Kano. A tattaunawarsa da wakilin Muammar Shanono, ya ce dama tun da fari kungiyar su bata daga cikin kunshin waɗanda za su gudanar da zanga-zangar. Saboda haka tun da ba sa cikin zanga-zangar, ta ya za a ce sun janye. Kungiyar kwadago ba ta da hannu a zanga-zangar da ake kira. Waccan sanarwa da aka bayar dama can kungiyar kwadago ba ta sanar da za ta yi zanga-zanga ba. Ka wannan jarida da ta ce wai ai NLC ta fita daga zanga-zanga, to ya za ka fita daga abin da dama can baka shige shi ba da kai aka shirya shi ba. Kuwar kungiyar kwadago ta ƙasa dai ba ta zanga-zanga sai ta hau matakai guda 2 zuwa 3. Na farko sai a majalisar shugabanni na ƙasa, sannan a kirawo majalisar zartaswa wacce ta hada da shugabancin kasa da shugabancin wakilcin shugabancin jihohi, a zauna a aminta a aiwatar da zanga-zanga. Babu ɗaya daga cikin wannan abin da. To wasu na ganin cewa ƙungiyar kwadago za ta yi matukar tasiri idan aka ce ta shiga cikin waccan zanga-zanga. Ai babu dalilin da ƙungiyar kwadago za ta shiga zanga-zangar da 'yan ƙasa suka shirya domin nema wa kansu mafita. A matsayin dukkanin wani ɗan ƙungiyar kwadago, in yana da sha'awar zanga-zanga da ƙasa, aka ce ai wasu ne suka kira a ƙasa, in yi je ya shiga ne a matsayinsa na ɗan ƙasar Najeriya, ba matsayin zanga-zanga da NLC ta kira ba. Saboda haka NLC tana da tsare-tsarenta. Na farko kamar mu yanzu a jiha, ba za mu yi maka zanga-zanga ba sai mun sanar da jami'an tsaro, sai mun zauna da su, sai mun yi duk abin da ya kamata. Kafin wannan dai kungiyar NLC ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tattaunawa da jagororin zanga-zangar domin biyan buƙatunsu, inda ta ba da shawarar a guji amfani da ƙarfi wajen mayar da martani ga rashin jin daɗin jama'a. A nan kuma al'ummar Borno ta Kudu sun yi dafifi a Abuja suna zanga-zangar adawa da tsige sanatan su Muhammad Ali Indume a matsayin babban mai tsawatarwa na majalisar dattawa. An tsige Indume ne saboda sukar gwamnatin shugaba Bola Tinubu bayan wata wasiƙa da shugabannin jam'iyyarsa ta APC ta ƙasa suka aika wa majalisar. An kuma sauke shiga daga mukamin mataimakin shugaban kwamitin majalisar dattawa akan kasafin kuɗi. An maye gurbin Indume da sanatar Tahir Munguno a matsayin babban mai tsawatarwa, sai dai masu zanga-zangar a ƙarƙashin ƙungiyar cigaban Borno ta Kudu da suka kai taro a Unity Fountain da ke Abuja sun buƙaci shugaban majalisar Godswill Akpabio ya mayar da Indume. Da yake jawabi ga manema labarai, jagoran masu zanga-zangar Muhammad Ibrahim Biyu ya ce Indume haziƙin sanata ne wanda ya wa al'ummarsa hidima tsawon shekaru, kuma ba za a iya hukunta shi ba saboda faɗin gaskiya. Ya ce tsige Indume daga mukamin babban mai tsawatarwa illa ne ga yankin Borno ta Kudu da ma Najeriya baki ɗaya, yana mai jaddada cewa dole ne a yi adalci. Gwamnatin tarayya ta rage kudin tallafin karatu ga ɗaliban Najeriya da ke karatu a birnin Moscow da ƙasar Rasha. Gwamnatin ta rage kudin tallafin daga dala 5,650 zuwa dala 4,370 kamar yadda wata takarda daga ma'aikatar ilimi ta tarayya ta wallafa. A cewar sanarwar da aka fitar a madadin ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman, matakin ba zai shafi tallafin lafiya da kuma inshorar lafiya da kuɗin tafiya karatun ba. Kuma a cewar takardar, gwamnatin ta rage yawan kuɗaɗen ne saboda dalilai na matsalar tattalin arziki. Gwamnatin ƙasar nan dai ta tura 'yan ƙasar ta zuwa wasu ƙasashe karatu ƙarƙashin wata yarjejeniyar ilimi tsakaninta da ƙasashen na ƙetare. Sai dai wasu daga cikin ɗaliban sun koka kan rashin biyan su kuɗin alawus na tsawon watanni, lamarin da gwamnati ta ce tana shirin yi wa tufkar hanci. Gwamnatin jihar Kano ta amince da sanya ranakun Juma'a 26 da Asabar 27 ga watan Yuli da muke ciki a matsayin ranar fara hutun zangon karatu na 3 a makarantun je kaka dawo da na kwana na gwamnati da masu zaman kansu a jihar nan. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar ilimin jihar Kano Balaraba Abdullahi Kiru ya sanya wa hannu, da yake wa wakilin Mukammal Umar Kurna ƙarin bayani. Daraktan yaɗa labaran Balarabe Kiru ya ce ɗaliban da suke makarantar
makarantun kwana za su koma karatunsu ne a ranar Lahadi 8 ga watan Satumba mai zuwa, yayin da waɗanda suke makarantun je kaka dawo za su koma karatunsu a ranar Litinin 9 ga watan na Satumba mai zuwa. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ranar Juma'a 26 ga watan Yuli na shekara ta 2024 ta zamanto ranar tafiya hutun ƙarshen zangon karatu na 3 ga ɗaliban makarantun je ka dawo na makarantun gwamnati da masu zaman kansu na firamare da